albada bi ismillahi tabaraka ya Allah. Zan yi tsani da masoyin mu habibu rasulallah. Yadda baba ya maimaita Al-Qudusu ya Allah. Buhari ya maimaita. Kada ku karɓi kuɗi ku sai da yancin ku kuji yan uwa. Adamu zango yake batu baba. Kaunar ka ni ba zan daina ba. Muga su baba. Ko bulla su fomo ba canji sai Baba Buhari. A sakamakon canji. Dalatin da laima a ta yaƙi. A sakamakon canji. Baba Buhari ka zama alkhairi. Kun ce ba